wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai maukacin ina ne muna sallah ka tsaya a gaban mu. Liman din kamara? La ilaha ya kara masa. Kuma kai da ganin ka mahaukaci ne ba. Ai kai ne babban mahaukaci, kana magana yana kifa mun mari ba za ka iya yin shiru ba. Ka gudu mana. Gidan uwarka zani. Yarinyar nan ta saba bata min lokaci wallahi. Kai wannan gudun na ce ma ka ƙara zuwa nan. Kai ka ta nan gudun. Kai wannan gudun. Kai bannan gurin Kamar ya banna. ba ka bannan gurin ba. In ba kai ka bannan. Nagode Allah saka. Gare bannan gure ku ce ka wuri. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa karka bar gurin.